museum ɗin storyline ɗin shi yana bayyana al'adu na masarautar Kebbi ne kawai. So kowane gallery yana bayani ne irin al'adun da masarautar Kebbi ta ƙunsa. Kaga gallery na farko muna kiran shi majalisa King's Court. So in ka shiga ciki za ga tsari ne na yadda majalisa ta Kebbi take, kuma a ciki aka fara zaman majalisa lokacin da ana mulki a nan ga. Sai gallery na biyu shi kuma yana magana ne akan tsagen gado. Ka san nan muna da mutane kala-kala, kuma kowane tsage yana bayyana inda mutum yake. Sai gallery na uku su ma Kaba tun kamin zuwan Turawa suna da sana'o'insu waɗanda suke yi. To idan ka shiga gallery ɗin za ka ga sana'o'i daban-daban na Kabawa waɗanda suke yi. Sai gallery na hudu shi kuma kaya ne na kiɗe-kiɗe nasu na nishaɗi, su ma duk ga suna an yi display. Sai na gallery na biyar shi kuma yana magana ne game da kayayyakin yaƙin da suka yi, yaƙe-yaƙen da aka yi. Kasan masarauta ce wadda ta yi yaƙe-yaƙe kala-kala, sa'annan da yaƙukan da suka ci, irin ganimomin da suka karɓa. Akwai tambura waɗanda suka ci yaƙi suna na an yi display kala-kala da kayan da suka yi yaƙi da shi. Sai gallery na shida wanda yake an yi display ɗin hotuna ne, pictorial exhibition ne na hotunan tsohon garin Surami inda Kanta ya zama, sa'annan da wani part na bukukuwan da an kai na kamun kifi wanda ya gabata. Sai na bakwai akwai kayan farauta da kayan kamun kifi. Kasan Kaba su makama kifi ne, to an yi display ɗin kala-kala ɗin kayan kamun kifin da a gare su. Sai wannan gallery na abinda na takwas shi kuma akwai kayan dawaki ciki da ire-iren dawakin da an ka amfani da su ko kuma aka samu a daular Kebbi. Za a gan su kowane da amfanin shi, kuma kowane da inda yake da amfani. Akwai wanda shi don yaƙi da an ka yi shi, akwai wanda don sukuwa, ga su nan kala-kala, duk za a gan su. Sai na ƙarshen nan ƙauyen Kabawa da suke kira Hausa Village, shi kuma in ka shiga kowane za ka ga yadda an kai decorating ɗin wurin, yadda ka san can daɗin nan irin al'ada ta da tasu. Za ka ga komi nasu decoration is decorated. So wannan gida tarihinsa ya samo asali ne daga wanda ya kafa daular Kebbi, Muhammadu Kanta. Amma ba shi ya gina gidan ba, wanda ya gina gidan Yakubu na Bame, sarki na 22 a tsarin daular masarautar Kebbi. Bayan dasowa daga daga birnin Kebbi ya zo na Argungu ya gina wannan gidan. Ana aka fara sarauta a na Argungu. So bayan shekaru ana mulki suna nan, bayan zuwan Turawa sai suka tashi su koma sabon gidan da ake ciki yanzu. Daga baya gidan ya zama kamar asibiti ta 'ya'yan sarakuna. Ka gane, suna waɗanda ke mata waɗanda ake karɓar biki aihuwa a nan. Daga baya kuma ya zama makarantar primary school. A 1st of June, 1 ga watan June 1958 aka buɗa shi zama gidan adana kayan tarihi. Since then yana ƙarƙashin mulkin Native Authority. Daga baya bayan ƙirƙiro jihar Sokoto sai kuma ƙarƙashin jihar Sokoto. Shekaru daga masu yawa kuma aka ƙirƙiro jihar Kebbi, ya dawo ƙarƙashin jihar Kebbi. Yana nan har zuwa 26 ga watan September 2013 Hukumar Adana Kayan Tarihi ta ƙasa ta karɓe shi. Yanzu yana ƙarƙashin Hukumar Adana Kayan Tarihi ta ƙasa.